Ina maza 'yan ɗariƙar Shehu Tijjani? Yau da ku nake yi. Kun san garaɓasan auren mace ko 'yar ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu? To bari in faɗa maka guda ɗaya ko biyu daga ciki. 'Ya'yanka za su taso cikin wannan ɗariƙar da ka taso. Saboda mene? Za ta gina su akan wannan hadisin na hubbu nabiyyukum wa hubbu ahli baitihi. Za su taso tun ba su shekara 10 ba. Sun riga sun san me kake kai, menene ƙadaminka, ina ka dosa, Shehu Tijjani ina ka fito, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Sannan idan kana da wata buƙata a wurin Allah, ya za ka ji idan kana ta roƙon Allah, kana ta roƙon Allah, sannan ka zo ka samu mace, ka gaya mata cewa gashi buƙatar ka ta taya ka roƙon Allah. Wallahi tallahi muna da irin wannan ni'imar daga cikin ni'imomin da Allah ya ma mata 'yan ɗariƙar Shehu Tijjani, har da na an samu su addu'ansu cikin ƙanƙanin lokaci, musamman idan mijinta ta yi mawa. Idan matarka ɗaya baka aure na biyu ba, kuma ba 'yan ɗariƙar Shehu Tijjani kake aure ba, to ka ƙara. Idan kuma baka riga ka yi ba, to idan ka tashi ka nemi 'yan ɗariƙar Shehu Tijjani. Na bar ku lafiya.